A ranar da za su dawo, Aisha ta ga abun mamaki wanda ya matuƙar razana ta. Wani matashi ta gani mai kama da Umar, da tsayi da salon tafiya har da kalan takalminsu babu bambancin irin sau ciki, kuma tana da tsayi. Har ya wuce ƙaninta tana kallonsa, daga nan ta yi sauri ta juya don ta ci gaba da kallonsa ta madubi. Amma abin mamakin shi ne ba ta ganin shi. Ta sake leƙawa, ta ga tabbas bai ɓace ba, amma babu shi a cikin madubin. Sai wasu mutane da abubuwa na daban take gani. Tsoro ya matuƙar kama ta, ta kasa nutsuwa, domin ba ta taɓa ganin wani abu mai kama da wannan ba. Har mahaifiyarta ta gano, ta yi mata tambaya, amma ta ce ba komai. Tun kafin shigan dare suka isa gida. Tuni gajiya ya sa Aisha ta manta da abin da ta gani. Washe gari haɗuwarsu da Umar Faruk, ta ba shi labarin abin da ya faru ba tare da tunanin komai ba. Da farko Umar ya tsorata,